Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Secret Banana 24. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Yan uwa, za mu yi muku bayani akan kanumfari da madara. Kanumfari da madara, wannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci da kowanne yake da muhimmanci a jiki. Idan an gwada shi za a fuskanci nasara. Kanumfari wani abu ne na musamman da ya shafi rayuwar ɗan adam, wanda ɗan adam idan yana amfani da shi zai samu daidaiton rayuwa ta fannin lafiyarsa. Abu na biyu, sannan madara tana inganta lafiya kuma tana gyara jiki fiye da yadda kuke tunani. Za mu yi muku bayani akan abin da ya shafi ƙarfin maza. A duk lokacin da aka ce mutum yana tare da iyalinsa za su tara, yana da kyau a ce yana da magani, kuma zai samo wa kansa magani ba don komai ba, domin matarsa ta ɗauke shi da muhimmanci. Wato muhimmancin ya mace a gurin ɗa namiji. A duk lokacin da ɗa namiji baya gamsar da matarsa, yana cikin ƙalubalen da ba zai iya fitar da kansa ba, dole sai ya nemi magani. Wannan magani ne muka kawo muku sabon haɗi na musamman da in kun jarraba shi za ku ci nasara. Wannan haɗi ba kowane haɗi ba ne da kuka saba gani. Kanumfari ne da madara. Kanumfari da madara, yanda za ku haɗa wannan magani shine za ku samu ainihin waton kanumfarinku. Bayan kun samu kanumfari, sai ku samu ainihin waton madara. Kowanne sai ku ajiye shi a gefe. A samu kanumfari a daka shi sosai. Idan aka daka kanumfari sosai, sai a samu madara. Sai a madara rabin gwangwani, sai a ɗauko kanumfarin na rabin cokali, sai a haɗa da shi. Idan aka haɗa da shi, bayan an haɗa da shi sai ku juya shi, ku bar shi tsawon minti 3. Insha Allah za ku samu abin da muke fati, dai abin da ya shafi ƙarfin mazakuta. Da in ka zo wurin za ka tara da iyalinka, kana saurin inzali, to insha Allah daga wannan lokaci za ka daina. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku. Ba da nan, a duk lokacin da aka ce mun samo sabon bidiyo, za mu gabatar da shi a gare ku. To ta wace hanya za ku ga sabon bidiyon namu? Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku. Wassalam, ku huta lafiya.